sabuwar soyayya da rikici tsakanin jaruman Kannywood guda biyu ta barke. A yau mun dawo muku da zazzafan labari daga cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood. Labari ne da ke ɗaukar hankali, mai cike da soyayya, zargi da kuma ɓoyayyen sirrika. Wani tushe mai ƙarfi daga masana'antar ya bayyana cewa akwai wani jarumi da wata jaruma da suka fara soyayya a sirrance, amma yanzu rikici ya shiga tsakaninsu. A cewar rahotanni, jarumar ta fara jin haushi ne bayan gano cewa jarumin yana da wata a gefe wacce take ɗaya daga cikin tsofaffin shahararru a cikin masana'antar ta Kannywood. Wannan abu ya tayar da ƙura sosai, inda a cikin wata hira da aka yi da jarumar a kwanan nan ta ce, "Ni ba zan sake amincewa da soyayya a cikin masana'antar ba, saboda mun sha wahala da yaudarar zuciya." Sai dai kuma a ɓangaren jarumin ya ƙi yin tsokaci kai tsaye, sai dai a cikin wani saƙon Instagram da ya ɗora bayan mintuna kaɗan da goge shi, an hango rubutun da ke cewa, "Kada fa ki manta, ni na fara soyayya da ke kafin su." Wannan ya sa mutane da dama na ganin cewa akwai rikici mai ƙarfi tsakanin su biyun, waɗanda har yanzu ba a bayyana sunayensu ba. Masu lura da al'amuran Kannywood sun ce wannan ba karan farko ba ne da ake samun soyayya da rikici tsakanin jarumai, amma wannan yana da wani abu na musamman. Me kuke tunani? Kuna ganin wace jarumar ake nuni da ita, kuma wani jarumi ne ke cikin wannan rikici na soyayya? Ku bar mana ra'ayinku a comment section, kuma kar ku manta ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood kai tsaye.